suratu shamsi makiyatun wa haya 15 aya. Ga surati shamsi sura ta 91 cikin alkur'ani in mun taho daga sama, kuma ita ma dai muna garin Makka har yanzu makiya ce. Ayoyin wannan sura 15. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Washamsi wa duhaha. Allah ya ce wa shamsi, ya rantse mana da rana. Wa duhaha, rauha hantsinta kenan, ya hasken nata. Wata babbar halitta ce ta Allah ita rana. Duk sanda ka ji Allah ya rantsuwa akwai hikimomi masu tarin yawa da suke gurin wanda ba kowa ya san su ba. Allah shi san abin da ke zamanin wannan da yake rantsuwar. Rana wata babbar halitta ce ta Allah, ga ta nan kullun ta fito daga gabar ta yamma. Kullun in magariba ta yi mace rana ta faɗi ko ba faɗuwa ta yi ba, don kun ga yanzu gashi rana ce amma yanzu da gunna can tsakar dare ne yanzu, kaga ashe ga ta bata faɗi ba amma a gunsu ta za su yi ta faɗi. To hadisin annabi ya ce idan rana ta fito daga gabar in ta yamma ba ta burki sai ta dangana da karkashin al'arshi na ubangiji. In ta je sai ta faɗi sai ta sujjada sai ta tuba sai ta nemi izini. To idan gobe ka ga rana ta bullo daga nan Lahadi, ba gobe Lahadi ba, in ka ga rana daga gabar to izini aka bata. Akwai randa in ta yamma za a hana ta izini, in ji manzon Allah. Sai dai gari ya waye muna tunanin rana daga yamma za mu fita sai a ganta daga gabar, za a fita sai a ganta daga yamma. To duk ran da ka ga rana daga yamma to kuma inda carbi ma ka ajiye shine an rufe kofar tuba, wannan babbar kofa ta Allah. Yanzu tana nan a buɗe, ko me kai ka tuba Allah sai ya yafi. Kuma musamman ga wanda in ya tuban ba zai koma kan laifin ba. To Allah ya karbi tuban mu. Yace to wa shamsi, yana rantsuwa da gudan rana. Na'am. Wal qamar idza talaha. Yace yana rantsuwa da kamar shine wata, idza talaha tabi'aha dali'an inda gurubiha, yayin da ya biyo rana lokacin da ta faɗi. In rana ta faɗi kuma sai ga wata da daddare kuma ko ya haska dare, ko a'a ya rantse da wata lokacin da ya biyo rana ran da ya kwan 15. In wata ya kama yau a yamma ya ga dan siriri, gobe ya kara sama ya kara girma, jibi haka gata haka, yana na kwana 10 ran da ya kwai 12 kurin nan nasa ya cika. Idan kurin sa ya cika kuma ran na 13 haske ya karo, ran 14 ya gama cika haske, daga nan hasken sa dai ya baya. To ran daren 15 kuma ran ne yake biyo rana. Yasa kaga da ya kwan 10 sai an yi magariba zai fito. In ya kwai 12 sai bayan isha. In ya kwai 13 sai can an jima. Ran na 14 ma sai wajen 9 dare tukun. Ba haka bane? To can kuma sai ga sai wajen 10 ma zai dinga fitowa. To ya rantsi dai da wata lokacin da ya biyo ita rana. Wan nahari idza jallaha. Ya rantsi da nahari shine wuni, domin ita ranar gudanta daban, shi kuma wunin daban yake. Sai dai shi wunin shi yake gaya mana ga rana can ta fito, domin shi ya riga ta bayyana. In gari ya waye karfe 6 ai gari kaga ya gama haske duniya fa yau, komai ka iya hango shi, amma an kare ka kuma ba ranar ba ta fito ba sannan. Kaga shi din daban yake, ita ma daban. Amma ita ta fi shi matsayi, amma sai aka ce kuma aka ce nahari iza jallaha, ya rantse mana da wuni sanda ya bayyana ita ranar. Na'am. Wallaili iza yaghshaha. Har yanzu dai ana rantsuwa. Wallaili ya rantse da dare iza yaghshaha, yayin da ya lullube bi zulmatihi da duhunsa. Na'am. Was-sama'i wa ma banaha. Yace ya rantse da sama wa ma banaha, da wanda da shimfidar ta koko da wanda ya shimfida ta shine Allah. Wal ardi wa ma tahaha. Yace ya rantse mana da ƙasa, wannan shimfidar ta kar babbar halitta ce ta Allah. Da ta nan muna abin nan, da sama da ƙasa manyan halittu ne na Allah. Saman nan ya daga ta tafi can, wanda a samu tsuntsu mai gudu shekara 500 zai fa sannan ya tadda ita. Kuma ga ta da ƙarfi, saboda ƙarfinta ma yake cewa ma tarafi kalkin rahmani min tafawit. Tana can a sama, kuma ta fi ƙasa nauyi, kuma ba ginshikin da ya tare ta. Amma daidai da rufin masallacin nan kaga ga gini ya zaga ya tare mana shi, da ba ginin zai zauna. Amma duk ƙarfinta da yawanta, kaurinta kuma shekara 500, faɗinta kuma kowa Allah ya san inda ta je. Kaka dai in kana garin ku in ka tsinkaye ta ka ɗauka bayan garin ku rufin ya sauko. Amma ita tafiya inda duk ɗan adam zai rayu sai da aka tafi shekara 1000, ba ma can inda ba zai iya rayuwar ba tukunna. To sannan sai ce kuma ga ƙasa da wanda ya shimfiɗa ta, aka sauƙaƙa ta ga ta nan gare ku yi komai a kanta, ba ta gaddama, ba ta yi wa ɗan adam gaddama. Yasa ɗan adam akan ƙasa yake rayuwa ya ji daɗi, yasa ko bishiya kawo a ce a sako lafiya ko
in muna kan jirgi sai mu rike carbi Allah kai mu gida lafiya in ka hau mota sai addu'a amma in kana kar yanzu kaga mun nutsu saboda abokiyar zamanci dan ya ce a wata aya wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi ita ce abokiyar zaman namu abincin mu ta ita yake fitowa in mun ci kuma ya koma kashi kasa zamu zubar da shi ran da muka mutu kowa kar ake kai shi abin ne suturin da muke sa daga kar suka fito sutura wannan dan sai an yi ruwan sama auduga ta fito a je a yi sutura daga kar take yasa yake cewa ya bani adam kadan zalna alaikum libasan iman saukan muku sutura ai ba ruwanta ake muku ba ruwan nan in an yi shine arzikin kowa to yace ya rantse da kasa wa ma bana wa ma dahaha da shimfidar tata koko da wanda ya shimfida ta wa nafsin wa ma sawaha wa nafsin da rai wa ma sawaha haji da wanda ya letara kaga mai da aka tsara mai abin sha'awa an yi ido an yi kaza koko ma sawaha daidaiton wannan bugare na kirji in ka dafa kirjin ka zaka ji buk ko to shine magana da Allah ke fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha kuma he kimsa mata fujuraha fajircinta wa taqwaha da tsoron Allahnta bayyana laha dariqal khairi wa sharri wa akarat taqwa ko sai kuma aka jirkinta taqwa din saboda duk inda ka duba gari ko ƙasa ko duniya da'imin kowane zamani mutanen kirki su ne kaɗan yasa ko qur'ani da yazo cewa qalilan ma tazakkarun qalilan ma tu'minun qalilan ma tashkuruna kaɗan ne masu ɗaukar wa'azi kaɗan ne masu godiyar Allah haka ake ko kai kaɗan ne ma tu'minuna suke ba da gaskiyar yasa sai ya ce fujura tukun da farko sai ya ce wa taqwaha da kuma tsoron Allah to Allah ya taimake mu da tsoron sa qad aflaha man zakkaha to kun ji to sai yanzu muka zo kan jawabul qasam jawabul qasam sai yanzu yazo sai aka shafe lamun saboda zance lidulul kalam zance yayi tsawo da sai a ce laqad afalaha sai aka ce kada afalaha man zakkaha hakika ya rabota da harha min zunubi wanda ya tsarkake ran nasa daga zunubi wanda baya saban Allah wa qad khaba man dassaha wa qad kaba shine kasara ko man dassaha aka faha bil ma'asiya tadasisi shine kwane-kwane ko sabo za a yi an buye ko ya an dan abin nan haka dai an dan kawo da kai daga fuskar jama'a yasa ake tunanin wanda zai sabo musamman kamar ko zina ko wani abu sai ya tuna to ka boye bayi kuma ka je kai gaban Allah kana yi kowa baya ganin ka to ai shi gashi yana ganin ka mutum ya tuna wannan ai ya fasa abin da zai yi ko ce to wanda shi kuma ya tabe wanda ya bata ta da zunubi kazzabat samud bi tagawaha Allah ya ce hakika samudawa sun karyata rasuluha salih annabinsu salihu sun karyata shi bi dagawaha ai bi din sababiyya ce bi sababi duguya ne kenan saboda sababin shishigin su saboda ba su da kirki annabi salihu an ce ya tahi yana dan shekara 35 sai dai na shiga jama'a ya cikin duwatsu ya buya yana halwa Allah ya tahihi annabi da yazo sai suka karyata shi har ma wasu suka ce mun duba suratul namli suka ce lana bayyitannahu summa lana qulanna liwalihi ma shahidna muhlika ahli wa inna lasadiquna a ba mu dama yau da daddare mu je mu maryan kan rago yan ta'adda kenan yan dabar gari fa kaji mala sai manyan gari suka ce Salihu ya fi karfin amar haka ai saboda shi din babban mutum ne ko mai arziki ne kuma dan sarauta ne suka ce Salihu sai dai mu fito da abin da ba zai iya batun da ya ce shi annabi ne annaba suna da ayoyi da mu'jiza kaji ai sun san gaskiya inda suka zo suka ce ga katon dutsen nan muna so ya haifi taguwa da wacce kama duk suka faɗa kwa yadda suka ce magantan ka gani sai ya addu'a ko sai ga dutse ya tsaki shi ga taguwa katotuwa an ce tsawonta kawai zira'i 700 ne faɗinta zira'i 100 zira'in fa irin nasu ba namu ba su ka cikin su kowanne mutum tsawonsa zira'i 400 ne kamar yanzu ka ce falwaya 400 tsawonta idan ba irin mu bane duk zira'i da ya doshi falwaya nasu to shine ya ta fito kuma sai ta zo da tsohon ciki sai ta aihu bayan ta haihu shikenan sai Allah ya ce to a cikin suratul qamar Allah ya ce wa nabiyuhum annal ma'a qismatan bainahum kace to ruwan garin nan da na kasan nan yau ta sha gobe su sha yau ta sha gobe su sha to shine suka ce su fa ba za su yadda da wannan ba aka samu wani yaro yana son wata yarinya shine ta ce to za ta ba yadda da ainihin ta bashi kansa amma sai ya san yadda za a yi da taguwar Salihu abin da yake damanta a duniya kenan to shine ya haɗa kai da irin su wannan wanda za a ba mu labari mafi shakiyancin jama'a Quddaru annabi ya ce ai ba za ku ga dan wata a duniya talaka irin Quddaru ba
yace daga kansa ba za ku sake ganin talaka dan wuta irin wanda zai kashe sayyidina Ali ba yana kiran sallah shi ma sayyidina Ali shi ma ne to shine Allah yake so ya ba mu labari yace kazzabar samudu bi dagawaha sun karyata saboda girman kansu da shishigin su izan ba ashqaha kaji asara kenan lokacin da ya gaggawa mafi shakiyancin su wasu muhu qaddaru sunan su qaddaru an ce da asuba ai mun ji Allah ya ce fanadaw sahibahum fata'ada fa aqara yazo soke ta tana kara har ta fadi yar ta rika tana gewayata annabi salihu yazo ya ce ku rike yar in ba ku rike ta ba masifa za ta zo ta gudu ko ta je dutse ya tsage sai ta shiga shi ne aka ce karshen kiyama za ta fito Allah sa ba za mu ganta ba ita yar ba to annabi salihu ya ce to Allah ya ce in tabbatar da ku mutanen garin nan tamattu fi diyarikum salasata ayyamin zalika wa'adun ghairu makazubin kowa a garin nan ya ji daɗi yau gobe jibi daga kwana uku kowa ya tashi daga aiki mu ji tsoron Allah jama'a da kwana uku ta cika kuwa an ce tsawa ta sama girgizar ƙasa ta ƙasa to Allah ya ce فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها annabin salihu ya faɗa faƙala lahum rasulullahi shine fa'ilin ko shine salihu yace naqatallahi ai zaruha wa suqiyaha ku batta da shan ruwanta yau ta sha gobe ku sha da yayin wake wannan nasiha ba su karba ba fakazzabuhu faqaruha sai suka karyata shi kaji mala suka je suka soke ta kataluha kenan kaga mutum ɗaya ne ya kashe amma ya kace fa a karuha suka soke ta saboda sun yadda ai hakan ai gaba ɗayan su yasa kowa ya shiga laifin to da kwana uku ta cika sai Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha Allah ya ce fadamdama alaihim kai daga jin dandama ba dadi aka rufo azaba akan su saboda ƙasa sama jibril ne ya tsawa kun ga yanzu damana ce ana tsawa ya muke ji da damana mala'ikun rahama ne wannan suka zo rahama suka zo su raba da azaba suka kawo ya za a ji abin ya ninka haka sau 100 wannan na rahama ne suka zo su raba yaya kuma na azabar Allah ya ce jibril ai tsawa kasa kuma a girgiza kasa shine wata aya Allah ya ce fa asbahu fi diyarihim jasimin ka allam ya ganau kaga mutum kamar dutse jigawa guda kamar magana amma an ka taba ya koma toka Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum ubangiji a dabaka ya rufu azaba akan su saboda laifin su fasawaha kuma ya daidaita azabar tsakanin yaro da babba kowa sai ga su ka allam ya gano kamar ba a yi su ba fala ya khafu uqbaha wala ya kafu ko a wannan kira'ar bilwawi kenan walfa ko kuka ce fala ya kafu ta'ala kenan uqbaha Allah baya tsoron kuma me wanda zai dau fansa ko me cewa dan me yasa akai haka Allah kenan ka san kai yanzu ka tare mutum kamar duka to kila kai ma ka gudu kare je in ka ga yanan ka san kila gayya zai je yo to Allah ya ce mun yi haka kuma ba ma tsoron daukar fansa Allah mun tuba suratul laili makkatun wa 21 aya